Mai sauraro na tabbatar ka samu nishaɗi game da wannan fitaccen waƙa ta musamman wacce fitaccen mawaƙin nan shahararre jagora jigo na mawaƙa a masana'antar Kannywood wanda ake kira da suna Dr. Nura M Inuwa. Dr. Nura M Inuwa ya wallafa wannan waƙa ta shahararriyar wato fitacciya wacce aka fi sani da BADIYYA. Wannan waƙa ta musamman ce wacce shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa ya wallafa a wannan shekara ta 2026 domin farin cikin al'umma su tabbatar da cewa Nura M Inuwa yana nan yana yin waƙoƙi na musamman kamar yadda yake da, amma fa lamarin ya sha bamban domin waƙoƙi a wannan karo sai fa wato magoya baya suna kalla suna kuma tofa albarkacin bakinsu, sannan kuma suna kiran dina da sauran abubuwan more rayuwa inda ake zuwa fati da ko'ina shine yake sa mawaƙi ya ji daɗi sannan kuma ya shaƙata kamar yadda ake buƙata. Mawaƙi baya zuwa dina baya zuwa fati, gaskiya masu sauraro akwai sakal. Saboda haka farin cikin mawaƙi shine masu sauraro kuma sannan a dinga nishaɗi. Shi yasa wannan shahararren mawaƙi ya tsaya tsara wannan waƙa ta 2026 wacce wa laƙabi da suna BADIYYA. Kai, wannan waƙa sai ka saurare ta daga farkon ta har ƙarshen ta domin nishaɗi a cikin wannan waƙar na musamman ne. Idan ka tsaya ka saurare ta na tabbatar za ka ji salon kiɗansa na da wanda ya daɗe yana yi a wancan lokacin. Yanzu ma ya dawo da salon domin wanda ya tuna abin da ake cewa baya bai ji daɗin bana ba to ya ji daɗin bana. Wannan shi yasa aka tuna muku da baya domin tunatar da ku baya yana da amfani domin ku san salon ya sauya. Waɗansu ba sa sauraron waƙoƙi in ba sababbi ba, saboda haka shi yasa aka ɗan taɓa muku wani tsagi na wancan lokacin domin a tabbatar muku da cewa kiɗan fa yana nan kuma salon yana nan, kawai dai an ɗan canza shi ne domin mai da shi na zamani domin kowa yanzu farin ciki yake buƙata. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing a cikin wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shirye a kowane irin lokaci. Sannan ku dinga ajiye mana comment domin tabbatar da wato ra'ayinku game da wannan tasha ta mai albarka. Sannan masu sauraro kada ku manta ku dinga danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci mai albarka. Yaren Hausa ta ɗau jimirin kawo muku rahotanni da waƙoƙi da dukkanin wasu abubuwa na mawaƙa. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.